wakan oga ubangida mai zamani ya zarce ai marno ne Allah karo imani sabbin mana zamani mun yi datan oga ubangida da ne mai alkhairi Allah dai ya kade shirri cikin lamarin ya zubo kairi makiyanka suna shirri kai ko kana musu alkhairi Allah shi ke matari girma ta girma sabiu ban maza sha mamaki mai zamani tamkar zaki samaki ya sai mamaki amarya ce gatan daki na maka hafi zalla ubangida kai ne majan zaki ga makiya na aiki a kan kama sada sun zamtaki sabiu mai aikin kirki ubangida mai alkhairi Allah dai ya kade sharri makiya kura da kishi Allah ne ke bayan shi ubangiji ya yarje komai in yi sai an kalle shi Allah ne dai ya bashi in san kowa ya san shi adalci ne halin shi idan ka ce ka kishi a fili mutum dubu kuma sun so shi Allah ya zama gatan shi kai wawa ka rage kishi lokacin shi ya zo ya tashi har yara na kaunar shi rigon guduma sai kafinta akan waka baya bita in dai yayi maka aiki je ka sake a guri an karbe ta in kuma yayi maka waka ko kai waye ka san yayi ta sabiu ne na gaishe ka Allah ya mana kwananka shi dai mai zamani ya wuce mai laya in kun farka shi kuma aikin AC ya wuce fanka gun dadin iska oga ya iya aiki in dai yayi kida sai ka taka in kuma yayi maka waka ko limami ne sai ya ji idan kida ya sauya dole salo na rawa ya biyo layi mai zamani ake yayi kai mai kishi bar layi da rarrafe aka girma idan ka amsa to ka hau layi da yaran naka uban sharri shi dai na halali bai manta da dukan wani alkhairi shi kuma na amana duk da wulakanci ya san sirri inda ka rike girma duk da hakan sai an zo gaishe ka in kuma ka rike suka ko yara ne sai sun watsar ka Allah mun gano ka inda ka rike Allah duk wahala zai share kukanka wa mai oga kamar namu mu dai ya mana mun samu suke yin aiki ayi koyi oga sabiu goga ne akan sauti shi gwarzo ne inda ya maka sauti ko ba boys ka san daidai ne a fannin waka gwarzo ne bai koyin wani kowa ne kai ma ka san baiwa ne sabiun zamani ubangidan mu kwarai kai oga ne sarrauna ne na gaishe ka da inkiya na samari ne wakar na ce sannunka Allah ja mana kwananka